Kena kuna shugabannin jam'iyyar PDP dangane da abin da ya shafi jam'iyyar ku, musamman abin da ya shafi jagoranci da kuma tunkarar zaɓukan 2023. Kamar a bayan nan kun yi taro, me za kun yi taruka, za ka mana ƙarin bayani dangane da tarukan da kwai? To, jama'a assalamu alaikum. Gaskiya ne mun yi taro a nan Maitama a gidan ɗaya daga cikin shugabanni na wannan zone, kuma mafiya yawa daga cikin wannan shugabanni duk mun halarci wannan taro. Babban abu mai mahimmanci da muka tattauna shine maganar zaɓe da za a yi na shugaba da kuma sauran shugabanni wanda suka shafi wannan zone namu na arewa maso yamma. Kuma wannan taro za a yi shi ne a sassa guda 3 da muke da su a ƙasa wanda ba a yi wannan irin zaɓe ba. Alhamdulillahi, a tsarin da ita PDP take yi a irin wannan zaɓe shine sai ta raba mukamai a kowace jiha, a ba su nasu, su kuma su koma gida su raba su ga shugabannin da ya dace a ba su, domin wannan ita ce demokradiyya mai sauƙi wacce take kuma za a iya samun zaman lafiya da kwanciyar hankali yayin da aka zo zaɓe a Kaduna. To wannan tun da muka fara jam'iyyar PDP 1998 ko da tara, haka muke yi a wannan lokaci. Amma abin takaici a wannan tsari a wannan lokaci na zaɓe shine akwai shi gwamna na Sokoto wanda a ra'ayinsa bai kamata mu, musamman mu 'yan kwankwasiya, a bamu wannan mukamai ba. Amma haka ya faɗa muku hakan ne, ko kuma dai kuna tunani ne, ko kuma kuna zargi ne? Kwarai da gaske abin da ya faru shine arewa tsohuwar Sokoto Kebbi Zamfara an ba su woman leader, kuma tana nan ta ƙasa tana wakiltar su. Haka Kaduna da Katsina su ma an ba su sakatare wanda shi ma ina nan yana kan kujerarsa lokacin sauke shi bai ba. To sai kuma mu da Jigawa an ba mu chairman, dama su 3 ne muke da su a wannan arewa maso yamma. A cikin abin da muke da shi mu da Jigawa shine muna da shugaba na wannan sashi. To da mu da Jigawan nan, Jigawa ta yi sama da shekara 9 tana mulki, saboda haka dole lokacin saukarta ya yi, ba a da zaɓi illa a kawo shi jihar Kano. To babban matsalar shine a jihar Kano yau kowa ya sani, ko dai kana kwankwasiya ne ko kuma kana ɓangaren gwamnatin jihar Kano. To a cikinmu akwai wanda aka samu matsaloli da su, wanda kowa ya sani a Kano da ma Najeriya, cewar sun yi mana anti-party, wato sun je sun zaɓi wata jam'iyya ta gwamnati ba tamu ba a jihar Kano. Wannan ya tayar mana da hankali, ya tayar da kowa hankali. To saboda haka da wannan fom ya shigo, an raba an bamu, ni na tura an so mana fom, dama kowanne ɗaya ake bayarwa. Amma abin da ya sa ma magana ta fito na shi Tambuwal shine ya sai wannan fom a gurin wannan taro da muka yi nan Maitama. An kawo rahoto cewa shine ya sa ba da fom, ya ba da kuɗi aka so masa fom, kuma aka ba shi Bello Gurgu domin ya cike. Wato sanata Bello Hayatu Gwarzo. Shi sanata Bello Hayatu. Amma wani zai ce, kamar kana wannan magana, zai ce na ruwan Tambuwal da harkar abin da ya shafi Kano, tunda shi suna da mukaminsa a jihar Sokoto ko kuma Kano. Wani zai ce Tambuwal me zai kai shi a sa hannu a ciki? Yawa, abin da ya kai shi shine gaggawa da rashin iyawa da kuma gutsuri tsoma, wanda abin da ka faɗa shine daidai, haka kowa a cikinmu ya kamata yi. Amma shi, saboda mutane da yawa suna ganin abin da yake ya shafi shekara ta 2023, yana ganin in aka ba Kano kamar mu zai taimaka mana, wanda wannan bai duba tarihi ba, domin tarihi ya nuna cewar ko da muka je Port Harcourt zaɓe na fitar da ɗan takara, ai kaga wanda
chairman na arewa maso yamma ike ba shine ya na ɗaya ba shine ya na biyu ba ko na uku a cikin wannan zaɓe. Wannan shine babban kuskure, kuma babban abin jin daɗi shine da yawa waɗansu shugabanni ba su yarda ba, duk da irin abubuwa dama da yake da ita ta yanzu ta zama gwamna da yake ta yi ta hanyar wasu yaransa nan a Kaduna, wanda wannan ba zai taimaka wa jam'iyyar PDP ba, shi ma ba zai taimaka masa ba. Domin kullum abin da muke gaya wa mutane shine ka yi alheri, kar ka fito da gaba, kar ka fito da rigima. Yanzu na tabbata duk wani ɗan PDP, dan ko in ce da kai mai sa jar hula ko ɗan kwankwasiya da yake ƙasar nan, yanzu abin da shi wannan gwamna ya yi fi sabilillahi ba mu ji daɗi ba, domin muna da labarin cewar ma shi sukan da yake wa shugabanci shine su ba sa so mai jar hula ya zama shugaba a wannan zone. Wanda kuma kamar inda kowa ya sani, tun daga kan Obasanjo har zuwa kan Jonathan ko in ce 'yar aduwa har zuwa kan Buhari, ba wanda bai je Kano ya sa jar hula ba. Kuma darajar jar hula kullum kwanan duniya karuwa take a Kano da North West da Arewa da Najeriya. Kuma na tabbata duk mutumin da ya ce makiyin jar hula ne shi a wannan ƙasa, to a zaɓe musamman wanda yake PDP, to tun ma kafin zaɓen ya zo ina ganin ya shiga matsala. Wanda za a cewa har yanzu dai na bata ƙare ba a cikin jam'iyyar ku ta PDP, kuna cikin rigingimu har yanzu, kuma wataƙila irin waɗannan rigingimun su ne a baya suka muku illa nan gaba kuma za su yi muku illa. Shin ba ku ɗaukan darasi ne? To gaskiya abin da ka faɗa haka ne, domin wannan gudu tsoma shi ne ya samu muka ɗau mataki akan jam'iyyar PDP shekara ta 2015. Alhamdulillah yanzu mun shigo jam'iyyar PDP ta samu daraja. Duk inda mutane suke kallonta shekara ta 2015, yanzu abu ya canja, kuma wannan yana da alaƙa da darajar da muka zo muka hurawa wannan jam'iyya. Ba na manta shekara ta 2015 motar PDP ma ba za ta keta Kaduna ba, motar PDP ba za ta keta Kano ko waɗansu birane da suke arewa ba, musamman arewa maso yamma. Amma yanzu kaga duk irin wannan abubuwa an zo, amma gashi saboda gaba waɗansu suna neman su zo su shuka rigima a ciki. Amma abin da muke jira shine muna jira mu gani ko shi wannan mutum da aka ba fom zai tafi ya je ce zai yi screening. Allah ya kawo lokacin screening za mu gani, kuma za mu ga yadda mai wata irin hula zai zo ya ɗauki mukamin jihar Kano ya ba wani wanda yake baya jam'iyyar PDP. Domin mu da muka yi wa PDP aiki shekara ta 2019 mun san waɗanda suka cuci jam'iyyar nan, amma wannan bai dame mu ba, domin mun san komai daga hannun Allah yake. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. Ko da muka zo muka yi zaɓe, aka zaɓi Abba a Kano, wanda kowa ya sani ko mahaukaci ya sani shi ne ya ci zaɓe. Azzalumai na sama da na ƙasa suka zo suka haɗu suka yi abin da suka yi, wanda dukkanin labaran da muke gani an juya zaben jihar Kano ya koma Sokoto, na Sokoto ya dawo Kano. Amma shi kamar Tambuwal ya cewa ganinka ne a siyasa watakila, kun yi magana da shi ka ce masa ka ja hankalinsa cewa abin nan ba zai taimaki jam'iyyar PDP ba? Gaskiya haka ne, ƙanina ne, amma ya cika gaggawa, ya cika sauri, kuma yana mantawa da cewar Allah shine yake bayarwa. Kuma gaba da mutan Kano, gaba da 'yan kwankwasiya, na tabbata ba zai taimaka wa kowa ba. Kuma na san mutane da yawa sun yi magana da shi a kan cewar abin da yake din ba daidai ba ne, kuma ba zai taimake shi ba zai taimaki jam'iyyar PDP ba. Muna fatan waɗansu dalilai za su taso nan gaba kafin a je ranar zaɓe, inda za su je su kwaci wannan kujera daga wurin mu 'yan PDP da muke jihar Kano. Excellency, na godiya.